Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban APC Abdullahi Umar Ganduje ya kai ziyarar ta'aziyya ga Malam Ibrahim Shekarau bayan rasuwar yayansa. Da wannan ne farkon ke shiga wannan channel dan na subscribe, sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ana ci gaba da jimami bayan rasuwar yayan tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya rasu bayan jinya. Tsohon shugaban APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje na daga cikin waɗanda suka samu damar kai masa ziyarar domin yin ta'aziyyar. Hakan na cikin wani bidiyo da shafin Mikiya ta wallafa a shafinta na Facebook a ranar Juma'a 13 ga watan Fabrairun 2026 da muke ciki. Ganduje ya bayyana cewa shi ba makiyinsa bane, kuma yana ɗaukar sa kamar ɗan uwa, kamar yadda hadisi ya ce musulmi ɗan uwa musulmi ne. Ya ce ni ma an ce da ni maki, ni ma sakon da zan bashi Ali Baba wadda ya ce da mu makiya, ka jawo masa hadisi da ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, saboda haka ni ba makiyi bane, ni dan uwa ne. Kuma da ya ce an miko min akushi, sai ka kara tambayarsa akushin nan da ya saba ci ne aka kwace aka kawo nan? To wannan akushi ne dai nayi wa al'umma aiki. Har ila yau Ganduje ya yaba wa gwamna Abba Kabir Yusuf kan ayyukan ci gaba da yake yi a jihar Kano domin bunkasa jihar baki daya. Tsohon gwamnan ya yi masa addu'o'i tare da yi masa fatan alheri yayin taziya ga Ibrahim Shekarau bisa rashin da aka yi masa. Allah ya taimaki gwamnan jihar Kano ya ci gaba da yi wa al'umman jihar aiki. Ka gaya wa Kwankwaso da ya ce wai ranan can rana ce ta waɗanda suka yi butulci. To wani aike da zan kara yi maka, ka ce da shi mutum ya yi bikin ranan nan, muna nan mu ma muna so a ranar za mu yi bikin ranan yancin gwamna, in ji Ganduje. Ganduje yana magana game da 23 ga watan Janairu da 'yan Kwankwasiya suka ce ita ce ranar butulci ta duniya, saboda ranar da Abba Kabir Yusuf ya rabu da jam'iyyar NNPP. To ma sauraro, kai kuma ta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.